Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yan uwa, kamar yadda kuka sani kuma mun saba da kawo bidiyo akan application ko kuma platform. So wannan application din da zamu yi magana da shi a yau ko kuma da zamu yi magana akan sa yau shine kasancewar mun yi darasi a baya akan wannan application din. So kuma a lokacin da muka yi darasin gaskiya abinda suke badawa idan kai referral kana samun naira 300 ne akan duk mutum daya idan kai referral dinsa. So a yanzu sun ƙara adadin da suke badawa ya kai 400 ga duk mutumin da ka gayyata ya je amfani da wannan link din da ka tura masa, sannan kuma ya saka referral code ɗinka. So gaskiya a baya ba mai cikakken bayani akan hanyoyin da za ka bi ka samu kuɗi da shi wannan application ɗin ba, don haka kamar yadda suka sabunta shi yanzu, shi sa na ga ya kamata ya dace a ce da fito na yi bidiyo a kansa domin mutane su fahimci hanyar da za su samu kuɗi da wannan application ɗin. Kuma sannan dan uwa, ina tunatar da kai wannan application din kadai ka rike, insha Allah zaka ringa samun kuɗaɗe masu yawa kuma da zaka yi mamakin sa. Kasancewar zaka iya yankai invest a cikin wannan application din, zaka samu 50% misali idan a kwana ɗaya ne, sannan kuma in ka saka a kwana uku, so zaka iya samun 40 na wani bonus da suke badawa baya ga percentage din da za su baka. Okay, so yanzu dan uwa zan ajiye muku link din shi wannan application din ga waɗanda ba su da shi, sannan kuma zan ajiye muku referral code din da za ku yi amfani da shi domin idan mu ma mun samu namu percentage din kuma za ku samu. Kaiwa bidiyon nan like sai kai mana sharing din sa zuwa ɗan uwa da kake chatting da su, WhatsApp, Facebook da sauran social media. Dan haka dai yanzu mu je a fara bidiyon, amma kafin mu fara bidiyon ɗan uwa ina tunatar da kai idan har ba kai mana subscribe ba, ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa sai ka zaɓi all. Haka shi zai baka damar da zarar musu sabon bidiyo a sanar da kai. Okay, so a bidiyon da muka yi na yadda zaka bude shi kansa wannan application din, so zan ajiye muku bidiyon ko kuma link din bidiyon a description din wannan bidiyon shi ma ta yadda idan har baka kalli yadda zaka bude wannan application din ba, so zaka kalli shi wannan bidiyon ka ga yadda zaka bude shi, zaka saka details naka na bankin ka, sannan da wani su BBN da sauransu duka insha Allah. So yanzu dai mu je, zan yi cikakken bayani akan shi wannan application din. Sannan kuma dan uwa, wannan bidiyon ta iya yiwa yayi tsayi, amma so nake ka fahimci abinda muke nufi akan wannan application din, saboda mutane da dama suna yin korafi akan cewa wasu bidiyoyin da muke da yawa su ba sa amfana da su waɗannan bidiyoyin da muke yi a kansu. So da haka nan yan uwa, idan har da masu wannan korafin, su daure su kai bidiyon nan har ƙarshe, sannan kuma su fahimci yadda darasi yake. In dai har sun bi yadda muka ce insha Allah, so za su samu kuɗi a wannan application din. So okay, so kai tsaye yanzu za mu shiga cikin application din kamar haka. Kamar yadda kuka sani, waɗanda suke da application din already sun san akwai wasu nambobi kwaya 4 da ake saita shi wannan application din, ta yadda idan zaka shiga wannan application din dole sai ka saka waɗannan nambobi guda 4. To yanzu zamu saka waɗannan nambobi kamar yadda kuka gani, zamu saka waɗannan nambobi ta yadda gashi mun saka su, kai tsaye zai shige da mu cikin application din. So kamar yadda kuka gani, idan ka shigo cikin application din, kai tsaye zai nuna maka gurare kamar haka. So ta yadda za ka ga wallet ɗinka idan da kuɗi a ciki, so za ka gan shi a nan gurin, in ma babu za ka gani. Sannan kuma za ka ga gurin da za ka yi rance a nan gurin, sannan kuma again za ka ga gurin da za ka yi invest misali. Sannan kuma idan kuka duba gashi recent activity, yanzu gashi nan na yi withdraw na naira 400 misali, kamar waɗanda na gayyata. In kuka duba gashi nan na yi withdrawal na 400 wanda a gayyata ne muka samu. In kuka duba gashi referral bonus din da muka samu. So okay, so abinda nake nufi a nan gurin dan uwa, kafin mu je ga yadda zaka yi ya invest a shi wannan abin nan din ko kuma yadda zaka samu kuɗi, so ka duba gurin sama can gashi nan gun da aka saka wani alama ta dan mutum, gashi a nan gurin na dan kewaye. So nan gurin zaka taba, ko da dai baka sa da test ɗinka da banki ba, zaka taba gurin. So ta yadda muna so ku fahimci yadda bidiyon yake ne. So okay, idan ka taba gurin, kai tsaye zaka ga ya nuna maka wannan profile, edit your personal information. So zaka taba gurin, kana taba gurin dan uwa, zai baka damar da zaka ga gurin da ka sa sunanka da zaka yi amfani da shi a wannan application din. Sannan kuma zai baka gurin da zaka ga cewar ga date of birth ɗinka da ka
saita, sannan kuma ga gurin da ka saka BBN ɗinka kenan. Misali idan ka saka BBN ɗinka, so okay, so bayan ka saka BBN ɗinka za ka ga gurin da ka sa gender da kuma email ɗinka. Okay, so kana saka amma baka saka waɗannan ba, dole za ka saka BBN ɗinka mutukar kana so ka samu kuɗi da wannan application ɗin. So bayan ka yi wannan abin da za ka yi ɗan uwa, so kawai sai mu koma asalin fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan mun dawo fuskar application din already, idan kuka duba, so yanzu muna so mu duba wallet din mu ne kai tsaye. Bayan ka duba nan gurin, so abinda zaka yi dan uwa, bayan ka zo cikin wannan application din, dole ba za ka samu kuɗi da wannan application din ba har sai shi wanda ka gayyata ya saka naira 100 ko 300, ya saka 300 ko kuma sama da haka. Misali dai daga kan naira 200 abin ya tashi, sai ya saka 200 ko kuma 300 ko kuma sama da haka. So ashe kaga dole kana buƙatar wanda ka gayyata ya saka wasu kuɗi a cikin wannan wallet din. Kuɗin da zai saka ba wai ɗauke mai za a yi ba. Already kamar su wannan kamfanin wannan application din suna yin kasuwanci ne da su. So sannan bayan sun yi kasuwanci da su, percentage din da suka samu, ma'ana kamar ribar da suka samu, su ne za su dan yaga maka, su ajiye maka a wallet ɗinka. Okay, so abinda za ka yi a nan gurin kai tsaye, bayan ka zo nan gurin, abinda za ka yi dan uwa, so tunda dai kana so ka yi invest ne, misali sai mu koma kawai mu taba wannan gurin invest da aka saka invest. So in ka duba ga gurin invest nan mun taba a ƙasa. So kawai abinda za ka yi a nan gurin, bayan duka ka riga ka saka details naka na bankin ka, so za ka duba gurin da aka ce add more money, misali sai mu taba gurin. Misali bayan ka taba gurin a sama, kawai za ku ga sun ce flexible account for storing cash while earning 20% per annum. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce calculate your return. So kamar yadda kuke gani, idan ka duba a gurin kasa kuma nan zaka ga sun ce installed withdraw anytime with no paid out weekly to your Plexi account. So misali sai ka taba gurin da aka ce enter invest amount misali. So idan ka duba za ka ga gurin da aka ce yanzu misali ana so a gani abin da zaka saka kenan. Sun ce if you invest the above amount, see your returns below. Misali in ka saka zaka cire a kwana 7, misali after 7 days zaka cire su. Sannan kuma idan ka taba akai kenan. Sannan kuma nan na tsakiya sun ce after 30 days, after 90 days na ƙarshe kenan. So kowanne akwai duk adadin kwanakai akai a kudaden da za su ware maka na percentage din da ka samu. Misali so yanzu mu ce mu muna so mu saka 200 a ciki, kawai sai mu sa 200. Idan ka duba kun ga abin da suka ce a nan gurin kenan. So misali mun saka 200. So kai tsaye sun ce idan za mu cire ne a kwana 7, so za mu samu percentage na wani bonus na 2.1 kenan. Misali za mu samu percentage na 2.1. sannan kuma idan sai bayan kwana 30 ne za mu samu 2.3 misali. Ina muku ne example. So dai ya danganta. So kawai sai ka taba select pending account. So wannan pending account din da za ka yi amfani da shi shine from invest from your wallet ɗinka ne, koko na invest da zaka yi from debit card. So zaka taba inta bankin ka ne direct. So kawai bayan ka zo nan gurin sai ka taba wannan select an account. So sai ka taba gurin da zaka sa add new debit card misali. Kana tabawa kawai zaka zo ka saka bayanan katin ka na ATM ɗinka a nan gurin. So bayan ka saka zaka saka number ATM card din da kuma expiring date da kuma waɗannan nambobi guda 3 na bayan ATM card ɗinka za ku gani su ne CBB kenan. So kana saka kai tsaye zai nuna maka a nan gurin, zai kaga ya ce continue. Ta yadda da ka saka continue kawai zai bude maka fagen da zaka abin nan, ta yadda zaka saka wannan security guda 4, ta yadda zaka fitar zaka saka kati, zaka saka kuɗi a cikin wannan account ɗin naka. Okay, so yanzu mu koma baya. Bayan mun koma baya kai tsaye abin da kuke gani a nan gurin, so sun ce nan kuma sun ce look in your investment for 1 to 12 months. So gashi nan dai abin da suke magana zaka dan iya tsaya ka karanta. To bayan ka taba gurin in shi kake so ka yi, so zaka yi kawai invest amount misali, sai ka shiga. In ka duba za ka ga abubuwan da suke magana nan sun ce nan ma ka zaba a cikin kwanakan da kake so ka cire wannan kuɗi naka da ka saka a ciki. Kwana 30 ne ko kuma kwana 60 ko kuma kwana 90 ko kuma kwana 180 ko kuma kwana 365. So ya danganta dai. In kuma ba haka ba dai zaka zo gurin da aka ce pick date misali, sai ka zaba, sai ka zo ka tsara kwanakan da kake so da kanka misali, sai ka taba wannan pick date din. So sai ka zo ka zaba
ka yi satin misali sai ka zo ka yi satin a nan gurin so ka zaɓi kwanakan da kake so za ka yi daga nan gashi nan har zuwa ƙasa gashi nan duka dai za ka yi ta yi gashi nan duka. So kawai bayan ka zo ka tsara kwanakan da kake so ka yi misali kamar je a kwana 7 misali, idan ka taba kwana 7 kai tsaye kawai zaka zo in ka tsara sai ka zo ka saka amount ta yadda zaka wuce nan gurin. Okay, so bayan ka gama da wannan ta yaya zami mu samu kuɗin, so shine abin da zaka shine sai ka zo wannan gurin da aka ce invite. Kana taba gurin invite kai tsaye za ka ga referral code ɗinka ya fita a nan gurin. So misali za ka ga referral code ɗinka ya fita a nan gurin da na ɗan kewaye kamar yadda kuke gani. So bayan ya fita a nan gurin abinda za ka yi kwafi ɗinsa ta yadda duk wanda ka turawa da link ɗin ya ɗauko wani application ɗin sannan ya yi rijista yadda ya kamata. So zai a ƙarshe bayan ya yi deposit ya saka wani amount a cikin wallet ɗinsa. So zai zo gurin da wannan gurin da aka ce enter promotion code, ina taba gurin misali so da ya taba gurin kai tsaye zai bude maka wannan, zai bude masa wannan kuma zai bude maka wannan fuskar. So ta yadda zaka zo ka saka wannan promotion code din a nan gurin kamar yadda kuka an sa promotion code. So zaka saka wannan referral code din misali wanda kowa ya fi sani. So kana sakawa a nan gurin kai tsaye zai ce maka wannan apply code. So kana sakawa misali kamar in yi haka misali ne kenan. So kana gama sakawa kawai zaka zo kai apply code, kawai kana tabawa kai tsaye zai kama working da sauransu. Idan daidai ne kenan zai kama working da sauransu, da yayi kawai zai wuce. Already shi wancan da kai wa wannan abin din wanda ya gayyace ka zai samu percentage ɗinsa da ake bada, zai samu 400 a maimakon 300 da suka ce a nan gurin. So idan duk wanda yi so 400 za su bashi yanzu. So dan haka dan uwa a takaice dai wannan ina ganin shine darasin da zan muku, kuma na tabbatar insha Allah in dai har ka bi hanyar da muka nuna an Allah da, so zaka yi dariya kuma zaka ji daɗin sosai da wannan abin din. Sannan kuma in rance kake so ka yi, so zaka taba wannan gurin apply now misali loan din nan up to 500,000. so zaka yi apply now, ka sa sauran bayanai na bankin ka, wani address ɗinka da sauransu, komai da komai abin da ake bukata ta yadda za su baka rance da zarar za su baka kuma lokacin da zaka maida musu da wannan kuɗin da karanta. Okay, so mun gode da kasancewa da Nazari Tech. Sai mu tara a bidiyo na gaba ta yadda zamu kawo muku wani sabon application din wanda za ku yi amfani da shi kuma ku samu kuɗi insha Allah. Idan ka ji daɗi kai wa bidiyon nan like sai kai mana sharing ɗinsa zuwa ɗan uwa da kake chatting da su, WhatsApp, Facebook da sauran social media. Assalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba.